ba a cikin su mata mai haskakawa ke ce Laila ni matanin ne bani da so ke na bayyana in ce ni ne ni ma sai ke dan ki ce zafi gurin iyayena sun ba ni dama akan ki komai ban gajiya gare da kin zaman bango ban gajiya ke zan nuna gurin abokai ba kunya dan kin shiga zuciya da bargo ba tambaya kawaye kin masirata masoyiya ta habibiya keke masoyiya ta ce mai gyaran komai ce kin yi mun komai a duniya kin ciran kunya a duniya soyayya da ke zanayi ba ke ni babu ne a duniya rabanka ne ko da ba ka da a duniya ni na ki ne ko da ba na nan a rayuwa na kamu da soyayya ban ji ban gani ke ce mahadi na rayuwa ki yarda da ni karki yada ni adana ni kada ki yada ni a zuciyarki kada ki cire ni in kin cire zan shiga garari daga M Abdul One.